Allah dan ba ni 50 mana sai wallahi ka ji gaba ɗaya kishirwa nake ji gaba ɗaya. Uba ani ma wallahi abin da yake sisi ba ma na magani. Sai gara ma yunwa kake ji, auki ruwa kake ji, ni yunwa nake ji wallahi. Gaba ɗaya garin nan ya bayan wani yayin rumfafa da yarinyar da ta zo wucewa ta nan duk da ba mu da ko sisi amma mu sai mun mata da dole sai mun nema fita da ciki dai ka bari wallahi kai wani ne yau na tashi ne babu ko sisi a jiki Allah ya halitta idan ta da duba wajini ya mun daga nesa bakin da bakinsa